Production. Indan abin duniya wani bai kunyar ya kunyata. Rayuwa ta duniya in ka biya mata so baka yi dace ba. Mun biya duka mabiya sun fi yawa ba malafin tsiraro ba. Kamar wanda ya sanya muke so ba zallafin mugunta ba. Sa zai bace da mai rayuwa ya shaida wata rana zai mace. Ya tunda mun bai mutuwar samu da rashi ba ka ce na ce. Allah ne mafi sanin sirri wanda ban sani ba. Miya duka mabiya sun fi yawa ba manufin tsiraro ba. Da shi babu mai maka in kayi tirjiya dole magauta za su cin maka. In kai rukun guni jallata ala zai sar maka. Da kwai maganar sirri da dama kuma ba zan faɗi ba. Miya duka mabiya sun fi yawa ba manufin tsiraro ba. Sun bar hanyar gaske sun bata. Indan abin duniya wani bai kunyar ya kunyata. Rayuwa ta duniya ba abu ne wanda za ya tabbata. Inda da fariya kaskanci ba zai ke zuwa. Miya duka mabiya sun fi yawa ba manufin tsiraro ba. Kamar wanda ya sani amke so ba zan nufin mugunta ba. Wanda bai fahimta ba shi ke yin rayuwa gaba gadi. Sai wani ya gama wani ke yin burin ya yi wasu ɗiya. Manufa kan gaskiya wani ke ɗauka ya yi daɗi. Ni ba da mantuwar wanda ya min na halitta ban rufewa. Ta duniya in ka biya mata tsawo baka yi dace ba. Mun biya duka mabiya sun fi yawa ba manufin tsiraro ba. Kamar